Barka da zuwa UG Nigerian TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu a kan wannan channel namu mai albarka. Mun gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. نعم إتا أبنغرم ينظر مكملة إتا الرجاء إنكو يا الرجاء من غير نيكا ومنا أبوبوا أسمكو ya kwatanta mana zuciya ta dan adam ko yadda take ya kwatanta da duniya ita ce gonar lahira a ƙasa zuciyar dan adam ita ce ƙasar wannan gonar abin nan aikin kwarai iri kuma yawa bazar ɗin da za a shuka shi ne imani, aikin kwarai shine ruwa da yake shayar da ita wannan yarwiyar arba wanda yake shayar da ita ƙasa. To shi ya ce mana lamba na ɗaya ayyuhal akh la ta'as min rahmatillahi, yace lamba na ɗaya na rawa a tabrisi fi mushkatil anwar, shi ma littafi ne na akhlaq. Mushkatil anwar na tabrisi a ciki ya kawo a shafi na 124 fasalin rabi'in fasali na 4 daga imam sadiq amincin Allah ya tabbata a gare shi yace arjillah raja Allah abin nan yajruka alama akati, ka so Allah, ka kaunaci Allah, ka kyautata zato tsakaninka da Allah, kyautata zaton da ba zai sa kai wa Allah kuma rashin kunya ba. Jur'a shine rashin kunya, ma'ana rashin kunya ka ɗauki kanka yanzu kai da abin da kai ma Allah ba abin da zai maka, kai da Allah tsaf kawai, yanzu komai ya zama maka halas, duk abin da kai ba ka da matsala saboda tsabar afuwar Allah da ka sani da jin kansa. To nan raja'i an yi guluwi a cikin raja'i, in ya zama tsabar kyautata Allah zato shine zai kai ka dinga zinduma abin da ya ga dama, kai kana da yaƙinin in ka duba Allah zai yafe ma. Allah ta'ala ba a yi masa haka, kuma kai kanka ma za ga akwai kunya wajen bayan Allah su din na gargara su ga da kunya yawa, saboda kana da kima a wuri ka zo kuma an kafa doka kai mata karan tsaye, ko kai za ga mutane wajen ma gaba ɗaya ka satile musu a ce kaman wani ku kuwa tsara abin nan kuma a ce ka zo ka sa an karya kaga, saboda kana da kyakkyawan zaton cewa su masu kula da doka a wajen za su maka afuwa, kuma sai ka zo har ka wuce gona da iri wajen, ko da sun maka afuwa sun ƙi, ma'ana wasu matakai da ake bi kan mutane na caji da sauransu, kai ne ya kamata maka zo ka ce dole sai an maka. Misali ka ga mukalli irin su shak in an zo wajen su musulmi a shiga da sauransu, duk abin da ake abin da za a yi mun haka zai tsaya a yi masa babu zansa, ya wuce kuma ya gaishe da harasa ya ce Allah ce da ne ya wuce. To shi ne, to a fagen Allah ta'ala ma akan samun irin wannan matsayin na raja'i, aminta da Allah maɗaukakin sarki. To kar amintarka da Allah ta kai ka kuma haka na Allah maɗaukakin sarki rashin kunya. Kuma yace wa khifillah, ka ji tsoron Allah, khawfan la yu'ayyi suka ko min rahmatihi, ka ji tsoron Allah shi kuma tsoron da ba zai sa ka ɗebe tsammani ga rahama Allah ba. Bi ma'ana ba ka da tabbas da Allah kenan, ka gane ai, irin za ka iya cewa da wani ma kamar na san wata rana muna karatu a wata makaranta nan ba man lafiya ya wani ma Allah da ake kawo batun riko da addini, Allah ya rika wurin tallabawa bayan sa na gargare ce kai ka rabu da Allah ya kyale ya ci maka mutunci ba ko ba kan rama. To shi bane irin haka ya fahimci Allah, shi in dai gaskiya in dai wai zan tunanin taimakon Allah ne ba zai addini ba, saboda Allah ya ga da yawa yana annabawa na bari abu buge su wallahi ne mu. Kaga nan wai ra'ayi ne ya kawo, ya yi kama da na iblis kuma, tunda wasu za su ɗauka a wajen kuma ba haka yake ba. Ka gani Allah ta'ala ba haka yake ba, in ma jaraba ya kawo maka ya san za ka iya ɗauka ne. In azurfar ta kasan an sa ta wuta za a kera ta ba ma za ta narke ta zo ga yadda lalace ba ma za ka kai ta wajen kira ba, amma ka san za ta ɗauki kira
su ma masu kira in za su dauka za su gaya maka, in ba su dauka su ce maka wannan ba za ta kira ba, sai ka tafi da abaka. Ka gani to haka Allah yake, shi fa kowa sanin bawansa. Ka gani in zai dauki jarabawa ya sani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk wanda kaga an wa jarabawa to wus'in sa ne, yasa ake ce Allah ka jarabe mu yanda zamu iya dauki. Kaga Allah kan mana jarabawa wanda zamu iya dauki. In ta zo mana duk girman ta mu mare na ta mace da haka ne ma, kamar yadda shi yake daukan mutuwa, sai da ma haka ne ma mutuwa ina ma in ƙara koma. To haka jaraba Allah in ta zo, ka gani na'am. To ka gani yawwa, to ka gani ko yawwa, ka gani ko yawwa. To kaga irin wa'annan maganin an yi su da yawa. Ko wani ban Allah ma zuwa ya zai wuce ta Husainiya da ya ganta a baje kwana 3 da waƙiya ce iya wato Allah haka maka bari ya gaya malam, iya haka maka bari ya gaya malam. To wallahi na daina sallah, kuma ya daina sallah sai da ya sati da kyar aka shawo kansa. Kuma ka lura ba saboda na tunanin da yake da yi. Kaga wannan ɗimuwa ne yanzu da kima ta Imam Khomeini a wajen Allah. Zai ban duniya yake cewa da al'umma abin da yake so a wajen su roƙa masa Allah ya karɓe shi a yanda ya same shi ya haƙuri da shi. Ya more Ubangiji, amma shi Ubangiji zai bai more da shi ba. Ba kai sa'a bawa ba ni, in ji Imam Khomeini. Allah ba kai sa'a bawa ba, ya dai karɓe ni da haƙuri. Kuma shi iya zuciyarsa haka yake faɗa. To ba lura ba, ba kai sa'a bawa ba ni din nan, a ce ni ne wanka, ba kai sa'a ba, amma ni na more da Ubangiji. To haka ake son zuciya dan adam ta kasance. Yau bala'o'i da aka shi shiga, duk sai da jarabawoyi da Imam Khomeini ne wahalar da ya sha a duniya, yanzu ne da sai a ga ashe shi ta sanya sauƙi ne ma da ya sha wahalalin. Amma a lokacin ana ganin ba a taɓa wani jaraba irin wanda aka yi Imam Khomeini ba. Sai ga shi da zai je aka shakuru kundi maka da ta Imam Khomeini da ta kuma ta musamman, kamar yadda Malam Yakubu yake cewa mujaddidi mai falan biyu. A gani to shi ne, to wannan shine abin da yake nufi. Kada kuma tsoron Allah ka ya sa ka ɗebe tsammani da Allah, kamar ta wani da ya ce shi ko an buɗe aljanna sai kafa ta dama ba zai yadda ba, bai gamsu ba dai in ya gashi ga gaba ɗaya. Ka ga wannan akwai matsala, cewa irin wannan khashiya din ake so gabawa ba. Wakila ko li Imam Sadiq, sannan an ce da Imam Sadiq wata rana amma kana fi wasiyyatul Luqman ko yawwa, da abin da ya kasance a cikin wasiya ta Annabi Luqman fa qala alaihi salam, inda yake faɗa kana